Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa za mu nuna muku wani application mai matukar amfani a cikin wayar ku ta Android ko kuma a gare ku ma dai kai. Wannan application idan kana da shi a wayar ka mallake shi a wayar ka, zai ke taimaka ma idan an turo ma sako ta WhatsApp wanda yaren da baka iya karantawa ba, to za ka saita da yaren ka na Hausa sai ka karanta yaren wancan ba tare da ka sha wahala ba. To masha Allah, za mu shiga Google Play Store mu nuna muku shi. Ga yanzu mun shigo Google Play Store. To masha Allah, ga application din nan, kuna ga sunan application din nan. Ga yanzu mun shiga. Yawa, kun ga application din nan jama'a. Bara mu nuna muku shi da kyau. Wannan da kuke gani, wannan shine application din. Kun gani? Shine application din. Sai mu shige haka. Yana da matukar amfani, ya kamata kowa ya yi kokari ya mallaki wannan application din mai matukar amfani. To gashi nan wurin yanzu za mu yi downloading din shi, ma'ana za mu sauko shi ta Google Play Store. Idan mun sauko shi za ku ga yadda al'amuran suke in mun shiga cikin shi. Yanzu ga yanan dai yana kokarin saukawa, sai dai kun ɗan yi hakuri da yake akwai matsalar sabis gare mu, ba sabis sosai ga wai.